To jama'a barkanku da yau. A labarunmu na yau za ku yi cewa tun bayan lokacin da kotu ta bayar da umarnin a kai Murja Ibrahim Kunya wadda ke amfani da manhajar TikTok tana harkokin barkwancinta a gidan gyara hali da ke nan jihar Kano. Tun lokacin social media musamman a kafar sada zumunta ta TikTok ta rikice akan maganganu kan kama Murja Ibrahim Kunya din. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Murja Ibrahim Kunya dai ta kasance yar barkwanci ce a cikin kafar sada zumunta ta TikTok wanda take amfani da ita tana nishadantar da mabiyanta. Yanzu haka dai Murja Ibrahim Kunya ta samu kanta a gidan maza ma'ana gidan gyara hali wanda yanzu haka Murja Ibrahim Kunya a can ta kwana. A jiya da daddare dai mutane da dama ba su yi bacci ba sakamakon tattaunawar lamarin Murja Ibrahim Kunya da suka yi a kafar sada zumunta ta TikTok musamman a live wanda yanzu haka dai yan uwan Murja Ibrahim Kunya da ke amfani da manhajar TikTok musamman mabiyanta ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Wasu su ma har suna zargin kamar ba a mata adalci ba duk da yake lamarin na Murja Ibrahim Kunya ya zo ne da sarkakiya bayan karar da wasu malamai suka yi mata a jihar Kano kuma ana zargin cewa Idris mai shura da shi da Aisha Nazam su kansu sun kara suka karar Murja Ibrahim Kunya bayan zargin da take yi na cewa Aisha Nazam da ita da Idris mai shura su ne suka yi tsaye akan a kama ta sai gashi kwatsam kuma sun zo sun kai kararta a nan inda take da kes da su akan malaman da suka yi kararta. Wannan dalili ne yasa aka gurfanar da Murja Ibrahim Kunya a gaban alkali wanda daga bisani kuma aka tura ta wato gidan gyaran hali da ke jihar Kano. Shi dai Idris mai shirya ya fito ga fili ya bayyana ma al'umma cewa bayar hannu da kama Murja Ibrahim Kunya har yawa kansa wani fata na daban cikin addu'ar da yi. Yanzu haka dai rikici ya barke a cikin social media wanda wasu ba su yi bacci ba a daren jiya Alhamis zuwa yau Juma'a saboda irin waɗannan abubuwa da suke tattaunawa a bidiyon kai tsaye da ke cikin manhajar ta TikTok. Yanzu haka ma muna dauke da wasu bidiyo kawai da ke nuna cewa lalle al'umma da dama ba su yi bacci ba suna tattauna maganganu akan wannan lamarin na Murja Ibrahim Kunya. Wasu na dokar alƙawarin za su bi dagin wannan kes din nata har inda suka kai karshen sa. Wasu kuma suna faɗin cewa za su yi shige da fice don neman alfarma su ga yadda za a yi a fitar da Murja Ibrahim Kunya. Wasu kuma suna suka wato garda Idris mai wushura da shi da Aisha Najabu. Ire-iren waɗannan bidiyon da aka yi akan lamarin Murja Ibrahim Kunya suna da yawa. Yanzu kuwa yanzu haka social media gabaki ɗaya ta daure akan cewa lalle dole za su nemo Murja Ibrahim Kunya mafita. Lamarin da yanzu haka ya yi muni a cikin social media musamman TikTok inda kowane zuwa yana faɗin ra'ayin bakinsa. Wasu ma suna ganin laifin maluman da suka kai karan Murja Ibrahim Kunya, wasu kuma sun ɗaura alhakin wannan abin da Idris mai shirya da Aisha Najabu. Duk da yake Idris mai shirya ya wanke kansa amma dai mutane wasu ba su gamsu ba wasu kuma sun gamsu da wannan lamarin. Kawo yanzu dai kawo haɗa wannan rahoton babu wani sahihin labari wanda ya inganta cewa wato Idris mai shirya shi ke da hannu da rufe Murja Ibrahim Kunya a gidan gyara hali, amma kuma al'umma da dama sun ɗauka hakan ne. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tashar tamu. Idan yau ne kuka fara zuwa wannan tashar tamu to ku daure ku danna mun subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokaci.